zuwa ga makwabta. Uwar wajen mu Allah ya saka da duk abin da kika yi gumu, domin da ke muke alfahari maman mu maganin kukan mu. Me kinki walla yayi asara mun bar shi tun da baya samu, maman mu sai da ke aka dama a ko ina kina da irin kin sha dabara kin sha yatsun kin wuce sharrukan mai shari, maman ne hal akwai ki da kima a ko ina kina kan tsari. Nabil Na'im ko kunyo sa'a ta farar uwa mai kwari, mata gurin sadak ta babba sani mai hannun alkaye. Uwar waje da ke muka tashi, uwar waje da ke suka tashi, uwar waje da ke aka tashi. Yau an tashi nan ganin ki dole su barki, maman mu mai abin mamaki, makiyan ki fadawanki dole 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 su barki, dole su barki. Ya ta Maryama mai kirki, iyayenmu kun yi halatti da tallafin ku an ba mu maki, babanmu sai da kai kan ɗaki tun ka daga ka babban aiki. Wambai akan ka na yi bayani wanda bai sani bai amsa. Barka da sallamun maku barka, jama'a muna maku barka, sabon gane na Hajja Suwaida uwar wajen sarkin shanu ce. Barka da sallah yau jama'a uwar waje tana gaishe ku. Barka da sallah yau jama'a uwar waje tana gaishe ku. Ya zul jalalu kai kai ni kai mun abin da nake yi, kai ka bani muryar waka ina ya har ake yin koyi. Rabbana ka kara basira gare ni ko da zafi sanyi, domin rasula abban binta wanda shi nake yin koyi. Barka da sallah yau jama'a uwar waje tana gaishe ku. Barka da sallah yau jama'a uwar waje tana gaishe ku. Rabbana ka kara salati ya kusa mai dubin alfarma, shugaba na dukkan kaunu cikin sane muke yin nema. Ka sanya ali haida sahabbai jarumai maza tan fama, ka sada ni da Hajja Suwaida dan mu samu dama mu. Barka da sallah yau jama'a uwar waje tana gaishe ku. Barka da sallah yau jama'a uwar waje tana gaishe ku. Sakon gidanmu yau nan miko uwar waje ta ce nasarwa, sakon ku ne na barka da sallah sadiq a yau da ke da isarwa. Uwar wajen sarkin shanun dutse gare ku yau tana gaisuwa, sakon ku ne na barka da sallah ta ce da ni na kaiwa ko. Barka da sallah yau jama'a uwar waje tana gaishe ku. Barka da sallah yau jama'a uwar waje tana gaishe ku. Uwar wajen mu mai alfarma godiya muke yi mu ma, sakon ki walla ya riske mu godiya muke yi mama. Na irin abin alkairi damanar mu taiken noma, mama uwar marayu kike rabbana ya karo girma. Barka da sallah yau jama'a uwar waje tana gaishe ku. Barka da sallah yau jama'a uwar waje tana gaishe ku. Mahaifiya uwa mai kima maman mu dole ne gaishe ki, gare mu kin ya aikin kirki maman mu walla babu irinki. Uwar wajen mu ta gaje ki an fage na halin kirki, shantiya ta gaji gidansu maman mu Maryama gaishe. Barka da sallah yau jama'a uwar waje tana gaishe ku. Barka da sallah yau jama'a uwar waje tana gaishe ku. Baban mu mai halin alkairi kai ka samu hanyar tsira, samun uwar waje daga gunka walla baba mun nasara. Ka zama katangar karfe gamji kake ka wuce sara, baban mu baba sannu sannun ka samun kamar ka sai an tara.
yake ta biyo ki, kin wuce duk gaban makiyanki. Maman mu ke mu kaiwa maki, dole su ganki dole su barki. Mama dole su barki, ga wani kuma jigo da ta babba sana a gaida ka. Farin mutum mai kima da ta babba sana a gaida ka. In ka zama in garma yanzu babu wani mai raina ka. Yanzu ka zama jigo damuna kake gatan kaka. Dole ne gaishe ka an gwasu wai da an yaba halin ka. Barka da sallah yau jama'a, uwar waje tana gaishe ku. Barka da sallah yau jama'a, uwar waje tana gaishe ku. 070 38 94 98 02